gabanin nan akwai director general na wannan center din dan uwa Dr. Kabiru Kabo yake gabatar mana takarda daga embassy na Turkiya da suke tura centers irin waɗannan da sauran wurare na a tallafawa mutane da suka shiga jarrabawa a kasar su na san kowa yana da labarin abin da ya faru a Turkiya da kuma Syria waɗannan al'amura ne masu tada hankalin mai imani a dai zuwa yau da safe na san adadin jama'ar da aka tabbatar sun rasu dalilin wannan girgizan kasa din sama da mutum 30,000 kuma ba a kammala ne hako gawawakin ba zuwa yau da safe sama da mutum 30,000 sun rasu bil hakika jarrabawa ce wacce take mai girma matuka da gaske kuma kasa ta Turkiya da san na daga cikin kasashen da a baya sun sha tallafawa Najeriya ko a lokacin corona din nan COVID-19 sun dauko turo gudumawa mai yawa ga kasar nan so ala ayi halin suna neman taimako na kayan sawa amma ba irin kayan da ke jikin mu ba wannan kaya irin na sanyi haka jeans da makamantan su sweater da makamantan su da kayan yara da kuma kayan abinci wanda yake kaman na gwangwami ko na kwalaye wannan duka ana iya dauka sannan ga wanda yake da abin da zai taimaka ta kowane bangare akwai takarda din a nan masallaci don karin bayani za a iya samun shugabannin wannan center din a karbi copy na takarda ga karin bayani kuma wannan ba ya dace sai an turo ayi ba kasashen da suke da coordinated activities na musulmai tuntunin sun fara kai tallafi tuntunin tallafin da ake kawo ba iya nufin cewa ko mutane sun gaza bane iya bayyana cewa jarrabawa wanda kuke ciki muna tare da ku radadin da kuke ji mu muna jin wannan radadin damuwar da kuke ciki muna cikin damuwa din wannan shine babban abin da yake da muhimmanci duk dan uwanka da ya shiga jarrabawa idan ka nuna kana tare da shi a wannan jarrabawa din da ikon Allah takan rage masa radadi in ya gane akwai wanda suke tare da shi bil hakika akwai abun tausayi yara kadana ana ciro su wasu yaran a ce sun yi awa 100 da yankai a cikin kasa amma an tono su da ransu akwai su da dama a haka dazu ake tono wata mace da safe ta fito kaman ta su ma tana farfadowa abinda nake fada shine cewa yanzu me zata cewa Allah kwanakin nan bata yi sallah ba ba ta tunanin abinci ko abun sha kar masalla ke fita a bakin ta yayi ban yi sallah ba me zan fada ban yi sallah ba a wannan halin duk kwanakin da take a cikin kasa da aka tono da sallah take tunawa Allah ta'ala ya samu wani lafiya waɗanda suka rasu a cikin su Allah ta'ala ya karbe su a matsayin shahidai saboda rusawar gini iya daga cikin husnul khatima kyakkyawan karshe muna roƙon Allah ya karbe su a matsayin waɗanda suka yi shahada daidai din su Allah ya karba ya ba su lada ninkin baninki inda suka kuskure Allah ta'ala ya yafe musu ya gafarta musu muna roƙon Allah ta'ala ya takaita wannan nan gaba muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ga waɗanda har yanzu ba a tono su ba muna roƙon Allah ta'ala ya kare su ya kuma ba da ikon da za a same su a fito da su daga inda suke muna roƙon Allah ta'ala ya takaita wannan fitina din da jarrabawa din a duniya saboda idan ta faru a wasu irin kasashe to al'amarin sai yafi haka muni Allah ta'ala ya kare mu gaba daya